Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun garo Zayyanu daɗi ina baka wake dama na dinya aka kani Barira da Zayyanu kin raba koyinka albarkun garo Zayyanu daɗi na baka wakil gai dama na indin ya haka kani Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun gare Zayyanu daɗi na baka wake da amana indiya aka kani kuno wai baka donu wangaro si wangaro azmanu musu biru fata alboro wangaro Zayyanu mai fata alboro wangaro Zayyanu baka sinera alboro wangaro azmanu baka sinera zanka kai na yammalan ba wasu fata tarai musu bero boka yali anna fafarai alboro wangaro Zayyanu girmu so ne Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun gare Zayyanu daɗi na baka wake da amana indiya aka kani wallahi baka sinai ga kani baka sine ga ni kani maduban kan bani ga kani baka sine ga an kani wannan yayi zono sai ni baka sine ga in kani yaya ainu kakadu baka sine ga ne kani wani hara akwai an magani baka sine ga babai da irzin buwa ni baka sine ga irya su tangai wala kafe ni baka sine ga irgo ka sabiro da koyo su kannir sambu Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun gare Zayyanu daɗi na baka wake da amana indiya aka kani asman barira ne a gabani baka sine ga kani asman wai mu ne a gabani baka sine ga kani Zayyanu albara musuloni baka sine ga kani kunna ni nomu zamani baka sine ga kani ni barai mana baka toni baka sine ga kani sabu irkwai sai magani baka sine ga kani azmani sabun wani koyosi baka sine ga kani azmani sabun wani koyosi kan yin sambu Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun gare Zayyanu daɗi na baka wake da amana indiya aka kani wai mo barira tuni ga buri baka sine ga kani wannan barai bude duri baka sine ga kani azmani muso sai am sigari baka sine ga kani amma ba kira wasu kira zamba baka sine ga kani amma gaya mana ka faida ruba baka sine ga an kan hani ya si ba ma faida baka sine ga an wannan barai kulga saida baka sine ga ai ko kamar ya wandara mato kalabuyan Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun gare Zayyanu daɗi na baka wake da amana indiya aka kani ai manna bayan kan ga kani kala baka sinai bakan sinai da moru mai kiki daidai ne an ga tunan kan babai zai mana bakai ne baka sinai da zamba su kani baka sinera baka sinai da zamba su kani baka sinera kuna ho Zayyanu wani bina gokani Bariratu Zayyanu ne maka a madini wake rake be baka sinai an ga kanai si Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun gare Zayyanu daɗi na baka wake da amana indiya aka kani albaron garo Zayyan azmanu musu ne azmar wangaro babai zai amma gurra masu bankan wani gunda go ka doru kwai ke kisusu azmanu muso si ga foru baka sinera irkun talamin no aloman baka sinera azman da barira baka sina ga kanai si san ku dai diguna ya mai kanye gote kirasi andar ya da handikin raba koyin kama yayi Barira da Zayyanu raba koyinka albarkun gare Zayyanu daɗi na baka wake da amana indiya aka kani bakan sinai bakan sinai baka sine ga kani kunna o irgodi bakan sinai baka sine ga kani azmanu wangaro bina gohan baka sine ga kani barira ya lawayo bina gohan baka sine ga ko kani hangai da buwa faida wani wani baka sine ga kani irkwai tala dai mirke bihi jahan baka sine ga andu
wote ragati fata kwatilagu sai ni yamiya ya ga zumbu fata kwatira Barira da Zayyanu ke rabon koyinka albarwan gare Zayyanu da bina maka wakilar da amana indiya aka kani wai mo Barira tin yala ni ganda baka yamma sune ga ba kani kasi ne gone mai ziradi alama baka sune ga ban kani kan ga boli ka tuni aga gabun baka ma sune ga kani alkawarin san bunin magayin baka ma sune ga ni kani gabawo mun kin sanni ni ma ni na baka sini ni madanni barra asman gabani aidi ka sai da karara ikwi tala nai ma annan kira siyamma Barira da Zayyanu ke rabon koyinka albarwan gare Zayyanu da bina maka wakilar da amana indiya aka kani amma kirai gomin na Husaina baka sune ga Barira kani kwasai gomin na Husaini baka sune ga asmanu kwasai gomin na Husaini baka sune ga ai kani ko ka foya ya garba dan fata baka sune ga ya kani garba Allah da ya ja da kwana Allah ya baka duka min da kake bi alkiran Allah gare ka si gudana ya garba Allah ya ja da kwana kai ma Barira da Zayyanu ke rabon koyinka albarwan gare Zayyanu da bina maka wakilar da amana indiya aka kani bayan sa zance dan na gaishe da baka sarki sune ga kani Ilyas Sharifa baba mun gaida baka gobe sune ga Allah kani ya za zamani kana da baka kirki sune ga kani Allah ya karo arziki ka raba baka sune ga Haran da na kani zo bayan sa kai ne ka ban masauki gaban abinci sanda na koshi na yi burki Ilyasu dan kirki ne ba mamaki Ilyas Sharifa baba bayan sa sarkin aiki Barira da Zayyanu ke rabon koyinka albarwan gare Zayyanu da bina maka wakilar da amana indiya aka kani Zakariya ilan baba fata kwatilagu baka sune ga dai ka kani fata kwataran dunai gazi baka sune ga fata kani kwat city wangari birai baka sune ga fata kani kwat city nurko ne birai baka sune ga kani Abdulrazak fata kwat na jinjina ma Abdulrazak Allah sarki ya kara girma kuma kake so rabi Allah ya yi ma Abdulrazak fata kwat gai da babban sarki Barira da Zayyanu ke rabon koyinka albarwan gare Zayyanu da bina maka wakilar da amana indiya aka kani Alhaji Musa Bilal baba baka bayansa sune ga baban kani Bilal ta ko ina ba ma baka kusa sune ga da kani ganin ka yau ne sa ta zuwa kusa baka sune ga kani baban Bilal da shi ma mutu ka baka jinsa sune ga kani Abdulaziz fata kwat ga jinjinata Abdulaziz yau makiyanka sun jigata Allah ya ja kwana nake ta maka fata Abdulaziz fata kwat Allah ya ja kwananka Barira da Zayyanu ke rabon koyinka albarwan gare Zayyanu da bina maka wakilar da amana indiya aka kani Abdulsalam fata kwat alboron baka musu sune ga da kani ganin ka sarki na matasa babu baka musu sune ga ka kani saba bani hazinin saka baka su sune ga kani dai da doki ban biya zaki yayi ta baka dusu sune ga kani asmani na yi maran fu alboron musai ai ka fu an si alboron gare kirkuta lamaran nan kira si ha Barira da Zayyanu ke rabon koyinka albarwan gare Zayyanu da bina maka wakilar da amana indiya aka kani asmani kai da Barira ku da muke baka juna sune ga kani Allah ya kai mu ranar bikin ku an baka daura sune ga kani dangin amarya su ta so ta dauke da kara ranar akwai shagali wanda bai baka misaltu sune ga na kani ga kauna kiri-kiri ba ku kuntu